Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci. Ok, a yau ba tare da ɓata lokaci ba, za mu muku bidiyo ne akan yadda za ka samu data 20 gig akan naira 100 kacal. Ok, amma abokai kafin mu wuce zuwa cikin wannan bidiyon muna roƙon ku da cewa idan baka mana subscribe ba, ka daure ka mana subscribe don samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ok, mu fara aiki. Kamar yadda muka muku bayani a tun farko, na muku bidiyo ne akan yadda za ka samu data akan naira 100 har 20 gig. Ok, abu na farko za ka zo ka shiga diyala na wayarka ne, ka tabbatar da cewa kana kan Betatalk. To bari mu tabbatar, sai ka buga wa'innan lambobin. So ka ga wannan sim ɗin, it's not on Betatalk, ba ta kan Betatalk. To in kana so ka yi migrating ɗinta to Betatalk, sai ka yi *123*2*1*1# sai ka zaɓa sim 1 zai tafi. Yawwa, in ya nuno maka haka nan ma sai ka sa 1. Sai ka jira yayi processing. Ok, yanzu za ku ga mun koma Betatalk lafiya lau. Za ku ga welcome to Betatalk, har ma sun turo message yanzu muna Betatalk. Amma for the ƙara tabbatarwa, bari mu ƙara checking balance sai ku kalla. Sannan za ku kalla gashi nan ba data normally, ba ko biyar a ciki. Ok, to bayan ka yi haka an gama da step 1. To sai ka wuce kai tsaye zuwa Play Store naka. Ka yi searching wannan application ɗin VFD Bank sai ka yi searching. Kuma za mu ajiye muku linkin ɗinta ma a description na wannan bidiyon. Ok, za ka ga application ɗin nan kamar haka, sai ka yi downloading ɗinta. Bayan ka yi downloading, za ka buɗe ta, sai ka jira ta buɗe, zai ta nuno maka fuska haka, sai ka danna allow ya wuce. Ok, bayan ka danna allow ya wuce, to zai kama guri haka kawai, just can ta sama za ka ga skip, ma ba kai skip ba ga wa'innan jan layin, sai ka jajjaga kawai ka danna sign in. To in ya kawo ma sign in, to sai ka zo nan danna muku shading, sai ka taɓa create account. Ka danna create account zai ce ka sa number wayanka. Ok, let's put my number waya. Ka sa number wayanka, sai ka sa date of birth ɗinka, sannan ka sa referral code. To referral code ɗina shi ma zan ajiye muku linkin text ɗin shi a description, sai ku ɗauko. Ok, bayan ka gama sa wa'innan bayanan kawai sai ka danna continue. To zai ce ka ɗau hoto, to just sai ka ɗau hoton kanka. bari na ɗau hoto na. Bayan nan zai wuce da kai haka, to za ka ce zai kama fuska kamar haka, za su ce use bank account, editing bank account, ko kuma ka using BBN. To mu let's use BBN, sai ka sa BBN ɗinka a inda suka buƙaci BBN ɗin, sai ka danna misali kamar yadda zan sa nawa haka. Sai ka danna I understand why I am providing my BBN, sai ka danna continue ya wuce da kai. Kamar in ka sa BBN ɗinka za su buɗe maka account, to sannan za su ce ka sa email address ka wuce. To for ni na wuce wa'innan gaɓoɓin, shi yasa ban nuna muku ba. To bayan nan sai su kawo ka kai login, sai ka danna sign in, ka sa email address ɗinka da kuma password ɗinka, ya kai sign in. To kana sign in za su kawo ma fuska kamar haka. To sai ka sa alal misali in wayarka tana using thumbprint, gurin login sai ka sa thumbprint. Ta yadda in ka zo login ba sai ka ta shan abubuwa ba, ba sai ka sa pin ɗinka ba. In ya nuno ma wa'innan abun, just kawai ka yi editing. To
abu na farko da za ka yi shine ka sa kuɗi a account ɗin naka a wallet ɗinka ko mance tun da banki ne ka sa kuɗi a banki. To za ka zo inda aka danna found money pound account gashi nan za ka kalli pound account kan shi da ja, kana danna shi za su kawo ma by USSD ko transfer from another bank or found with your card. Just simple, just take transfer. Kawai ka ɗauki na tsakiya ka yi transfer from bank. Kawai ka danna amount and select account, sai ka zaɓa account ɗin da suka buɗe maka nan sai ka yaka, sai ka ce continue. To za su baka account a nan sai ka yi copy ɗin shi, sai ka je bankin ka sako kuɗi, sai ka zaɓi VFD bank za ka kalle shi a cikin listin ɗin bankunanka. To let's assume bari mu je Kuda bank mun gwada sakowa kuɗi. Sai ka dawo ciki to za ka ga nan take kuɗin da ka turo ya shigo. After ka sauro kuɗin ka ya shigo, to in kana so kuma ka samu data ga inda aka sa top mobile top up sai ka taɓa shi. Sai ka zaɓi inda aka sa recharge card wato airtime sai ka danna. To zai ma loading zai kama fuska kamar kai ce select an account sai ka danna, sai ka zaɓi wannan account ɗin da suka baka sai ka danna shi. Ga inda aka ce select provider nan ma ka danna, sai ka zaɓi let assume sim ɗin da za mu yi amfani da shi tunda already MTN ne sai mu ce MTN. Sai su ce to ka sa number waya, bari mu sa number waya. Number waya let's do 30 58 59 98. To gurin amount kuma sai ka sa 1 naira kawai naira ɗaya sai ka danna continue. Sai su ce ka sa pin ɗinka da ka saita a gurin register su nuna ma ka sa pin kwaya 4 kai repeat da sau biyu. Dos kawai sai ka sa pin ɗinka da ka saita. Let assume I put my own. Kana dannawa insha Allah za su ce ma done, wato kuɗin da ka turo ɗayan nan ya shiga kenan. To a haka za ka ta sawa. In ka sa kamar kwaya 10 kana da kusan 2000 data. To yanzu bari mu duba mu ga wanda muke na farkon nan ya shigo ne. Kamar yadda kuke gani yanzu muna da data MB 200 a wannan sim ɗin. To a haka za ka ta turawa kana ta turawa a sim ɗayan nan haka sai ya taru adadin yanda kake so. Kawai za ka shiga mobile top up, bari mu ƙara turawa mu ga. Ok, kamar yadda kuke gani mun ƙara turawa, da su za mu ce closing, mu dawo mu ƙara dubawa mu ga yanzu datan mu ta kai nawa ne a ciki. Kun ga yanzu muna da 400 data 400. To a haka za ka iya tarawa ya kai har 20k. Ok, a nan ne za mu kawo muku ƙarshen bidiyon nan, sannan muna roƙon ku da cewa duk wanda ya ga bidiyon nan ya mai daɗi ya mana liking, sannan ya yi share wa abokansa, subscribe and so on. Mun gode.